Hantar mutum idan ta samu matsala har ta yi failing yana daga cikin abin da likita zai iya gaya mara lafiya cewa lokacin gaba ya kusa ƙarewa. Ba wai shishshigi muke wa Ubangiji ba, of course Allah yakan iya ba mutum lafiya idan ya so, amma based on experience da kuma ƙaranci da kuma wahalar abubuwa da za a iya yi wa mutum, mutane masu fama da irin wannan matsalan gaskiya ba sa jimawa. Daga cikin abubuwan da suke iya sa a samu matsala a hanta akwai hepatitis wato kumburin hanta. Akwai ƙwayoyin cututtuka wanda suke iya sa a samu wannan kumburin musamman hepatitis B da hepatitis C. Waɗannan ƙwayoyin cututtukan viruses ne wanda ba zan muku ƙarya ba, mutane da dama suna ɗauke da su ba tare da sun sani ba, saboda waɗannan abubuwan suna iya zama a jikin mutum na tsayin lokaci ba tare da sun nuna wata matsala ba. To shi yasa da yawan lokaci za ku ga mutane ana gano musu waɗannan ƙwayoyin cutan ne a jikinsu lokacin da suka je yin gwaje-gwaje na kafin a ɗauke su aiki, ko kuma gwaje-gwaje na kafin aure, ko kuma idan mutum ya je ba da jini da sauransu. So wannan dama ce ta samun lada sosai, saboda abin da za a yi a rage wannan matsalar shi ne, ba wai sai an jira mutane sun kai kansu an yi musu gwaji akan wannan matsalar ba, za a iya zuwa har inda suke a yi musu waɗannan gwaje-gwajen, ko da suna wajen aiki ko kasuwanni ko unguwanninsu da sauransu. So a ƙarƙashin Likita on Demand irin wannan aikin nake so za mu yi a cikin wani satin ranar hepatitis ta duniya. So idan akwai mutanen da suke so za su ɗauki nauyin wannan aikin, to ƙofa a buɗe take, za su iya tuntuɓa ta don tsara yadda abin zai kasance.